daraktan mulki na karamar hukumar Gwale yanzu a kulle yake har sai lokacin da baba ta gani su canza mana shi ba za mu iya aiki da shi ba. Maganar mu zo mu zauna a yi wani sulhu ko a wani abu sulhu akan me? Ai sulhu kawai ka zo ka taimaki kwankwasiya ka taimaki karamar hukumar Gwale, amma ba ta yadda za ka yi mu zo takardun mu su dinga bata saboda haizin ne na mai girma gwamnan jihar Kano. Saboda haka ba wani mutumi da nake jin tsoro idan har daraktan mulki dan Juma Zubairu Bebeji bai bar karamar hukumar Gwale ba, to mu za mu ajiye wannan mukamin da mutane suka zabe mu, domin ba zai zo ya dinga takurawa yan karamar hukumar Gwale mu kyale shi ba. A kawo mana mutum daidai da mutanen da karamar hukumar Gwale suke da bukata, ya taimake su, ya saurare su, ya ji kokensu. Amma ba ta yadda za ka yi lukat gwamnati ta bani approval, ta bani schedule na allowances gashi, amma kai kuma ka je ka yi min wani schedule ɗinka na banza gashi. Ina chairman local government kuma a ce ba zan magana ba, to da mu da shi mu zuba daga nan har gaban mai girma gwamnan jihar Kano, har gaban mai girma gwamnan jihar Kano, wallahi sai ya bar Gwale. In ko aka ce lalle sai ya zauna a Gwale, to mu kuma za mu ajiye aikin mai tafiya mu. Wannan shine stand din mu. Mun rubuta takarda wa Ministry for Local Government, mun ba su, ni da PS na bashi, saboda haka jira muke mu ji feedback ko ma waye in dai director ne a canza shi. Ba ni maganar daurin gindi ka zo daurin gindi ka zo ka dinga ta sabotajin harka. Ina kan toma muka ya managing ɗinka a haka muka dawo yanzu muka ce ma ga gyara mun yafe wa kowa duk abin da aka yi mun yafe, amma ka ki so shikenan sai mu zama dabbobi. Ai ba haka alaji, ba ma son sa, ba za mu iya aiki da shi ba, ya dame mu, ya tafi gaba. A kawo mana wanda muke ganin cewar komai waye ya zo mu bashi umarni yi mana abu bisa doka da ka'ida, ba ta muka ce kada a yi rashin gaskiya ba. Ba mu yadda da a yi rashin gaskiya ba mu yadda kuma a yi wani abu na ba daidai ba. Abin da muka yadda da shi ka tsaya ka taimaka wa mutane, ba ka zo ka dakile mana tafiya alaji, ka dinga boye takardu a ce wai takarda ta bata ko kana mi takarda a ce ta bata. Tun na kan toma ake wannan abun guda ɗaya ba alaji. Saboda haka wannan abun da muke kira shine karamar hukumar Gwale babu daraktan mulki, mun tsaya cak a karamar hukumar Gwale. Saboda haka muna sauraron Ministry for Local Government ta turo mana sabon daraktan mulki a karamar hukumar Gwale. In kuma ba a yi haka ba, duk abin da ya fara a karamar hukumar Gwale kada a ce ba mu fara ba. Wannan shine gaskiyar magana. Assalamu alaikum.